Yawa ga alajin gyagen da Versace na gayuna na VIP yau fa ni naku ne. Mu je zuwa a gaya musu yawa kaji yan bakin ciki babu kauna wai ba sa mu sa sutura da turare har da mana yare to mun saka gare babbar riga jikinmu yau har da turare. Allah ne ya tsara yawa to arziki ya kara ka gani da rana kana ta harara na wasun ka tara kana ta gadara ka ji dan marara gyagya ba asara zo ka ji ka kara zana baka gyara har ka zo ka kara gyagya ba asara akwai ni gidanku in bani gidanku akwai ni makwabta in bani makwabta ka tashi da safe gyagya ke ta cara yawa to dan bana sun makara gyagen ya zamto zakara Versace ka sa kowa hatsara mata ke damara suke cin fara shoti ya fi karfin ya ci fara arziki ya tara mazan da matan duka sun tsara ni suka kai kara wai a ci ni tara sun tsare rappers ku tuna ni ne Hitler gyage Versace sun zama fitina wakan tana da baiwa su tuna mi kika kunno fitila dabban da ke duhu ya fi fitina Hassan Fanda ka ba su bayani su tuna mu ke hip hop ba mu da fitina wanda ya tabo mu zai sha tukuma ga su can dan bakin ciki ga su can ai mun gano su ga su can dan bakin ciki ga su can ai mun gano su ga su can dan bakin ciki ga su can ai mun gano su ga su can dan bakin ciki ga su can ai mun gano su mu da hip hop ta yi mana gata mu suke kallo har da mata wasu na tambayar kamata a mubi muke yan gata yan fata mun musu rata abun kunya matashi da sata amma hozla na wuce shanta na sakto fito da homan kar su ce mana ba mu da motan na hau bukati sai suka ce illuminati nema ni na yi wa naci na zamo musu abun kwatance da tabai suna ta zance yaran kirki su sukan ce baki dai yana ta zance a yau sai mun kai karshe yawato shegen yaran nan Allah ka kare gyagen nan yawato kan yaro dan inna yayan Abubakar kenan kanin shattin nan mikimili yaro mai mota nan dan babba gajeren yaran nan wanda mata ke mishi layin nan Versace raba musu shi kenan gyagen ya gama su zo kenan ga su can yan bakin ciki ga su can ai mun gano su ga su can yan bakin ciki ga su can ai mun gano su ga su can yan bakin ciki ga su can ai mun gano su ga su can yan bakin ciki ga su can ai mun gano su Saziman Jagurana yawa ina su Starboy da magani yau fani ne ba muku gaisuwa lallare ban barka a baya ba ya musu dai kan tabule da kai da mai nono yawa gaba ɗaya gayuna ne ko ana mugun together SK Mafia Ismail Ila a gaida Sa'idu yayan naku ne yawa ai na gama ai Versace, I'm gonna